Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu, barkanku da ƙara kasancewa da mu a wannan lokaci mai albarka, sannan ku da arzikin ƙara kasancewa da mu. Idan wannan zuwan ka na farko ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ya za ka na samun dan shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Mabiya na shiri mai suna a duniya, idan wannan ne kasancewar ka na farko a wannan cita mai albarka, ka danna mana alamar subscribing da sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa ya ce za mu samu daman ɗaura shiri yadda kai kuma za ka samu daman kallonsa. Insha Allahu wani sati za mu kawo muku wato ainihin wannan shiri mai suna a duniya da yardar Allah da misalin karfe 8 na dare, ta hanyar yi mana subscribing da danna mana alamar ƙwararrar sanarwa. Ta hanyar kaɗai za ku samu wato ainihin shirin da zarar mun ɗaura shi. Mun gode da kasancewa da mu masoya wannan shiri mai suna a duniya. Muna alfahari da ku a koda yaushe, sannan ku da ƙara kasancewa da wannan cita mai albarka. Muna alfahari da ku a koda yaushe.